ya ce min lokacin da ya samu karaya arziki ga tana na bada labarin nan da ya samu karaya arziki duniya ta juya mai baya ya sai da motocin shi ya sai da shagunansa saboda matsalar banki ya sai da abubuwansa daga shi sai gida ya ce wallahi mashin ya siya ya ce arzikin da Allah ya masa mahaifinsa na dare kullum sai baban shi ya ce ka yi haƙuri wani Allah zai dawo maka da arzikinka ya ce mu biyu da ni da yayana uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da yayana na je na roƙi babanmu na ce ka kira yayana don Allah ana bi na rago kuɗi naira miliyan 16 ya sai gidan nan da nake ciki nawa a rubuta takarda ya bani haya a rinka zama gidan saboda in na tashi da gidan nan na sai da gidan nan abin akwai matsala ya ce wallahi malam bari ka ji matsala ba namijin da ke son mace mai roƙo kuma ba macen da take son namiji mai rowa to amma wannan bawan Allah ya ce mahaifina ya ce da dan uwana zo ka sai gidan ya ce baba nawa zai sai gidan nawa aka sai gidan nashi ya ce miliyan 20 aka saya amma a gaban babansu wallahi yayin da ce shi na rade maka da alaban mara yake miliyan 20 ba in ya sai mu miliyan 18 sai ko sai uban su ɗaya amma baban ya ce ka bashi miliyan 18 ɗin saboda baya son a ci yaron zarafi abokinmu ne bawan Allah nan aka bashi miliyan 18 ya ɗauki miliyan 16 biya sauran miliyan 2 kuma da ya tashi kawai sai je sai fom ɗin makaranta yace duk garin nuna shi ake ana cewa mai hawa motoci shi yasa lokacin yake tabar ka dai san halin Hausawa saboda sun saba faɗa da arziki amma sai ya mai da lamarinsa wai kawai yana zaune a gidan sai yayin nashi ya ce da shi ni fa gidan nan ba zan gane ba sai an zo an sake rubutu ba kada in zo kuma matsala ta zo baba ya zo zuga kai ce ba sai maka da gidan nan ba dan ban maka kuɗin nan ba ya ce wallahi na zo Kano kawai sai na tada wani bawan Allah sai ce ma alhaji kwana biyu shekara wajen 4 baka zuwa karɓar kaya sai ce ai na karye ne ban da komai sai ce haba muna hudda arzikin baka taɓa cutar mu ba dan Allah ka zo mu ci gaba da baka kaya sai ka dawo mana da kuɗi yace tun ana bani karaman mota a kuma ana bani babban mota na koma mota biyu na koma mota biyar na koma mota kaza yace yanzu malam shekara 9 duk shekarar duniya sai dan gwata ya bani kyautar mota saboda kayan da nake siya to ba shi bane matsalar ka san abin da yake so ba da labari na manta a ran da yayin da nashi bata mai da yace ban bacci ba yace kaga yaron nan da yazo ya fakin da motar nan yace shine dana na fari yace to wulakancin da matata ta yi min shi nake so in ga wanda ya fi min zafi yace muna zaune da babana na bana hakuri yace mahaifina na kuka ni ina kuka shi yana lallashi na ni ina bashi hakuri na ta baba komai da wuce shi kuma baba na ta kai hakuri in Allah ya da zaka yi arziki duk wanda ya wulakanta sai ka taimaka yace kullum babana na gaya mu wannan yana cikin wannan magana kawai sai ga matata kawai ta zo da yaron nan wannan yaron da ya fi koni a mota yanzu kawai ta aje shi tace ni ba zan iya zama da matsiyaci ba ga dana ga danka na ni na tafi yace wallahi da nan ko ruwa ban sha ba ni zazzabi saboda wulakancin ce yace sai babana ya shiru tun daga nan sai daina kuka saboda ya ga abun ban mamaki